danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon fim. Mun gode. Rawa malam da wuya ta karmu ai gardaɗi ya karmu dan ba mu bari ya bar mu ko dan gyaran bikin mu. Rawa rawar ta gyara mana fili amaryar ga yan gidansu sun sai mata komi. Bikin mi na event santa duk ya haɗa komi, biki yayi biki a shaida amaryar ma dan na